wannan sura makanna sune masu dot ɗayan jakabi ne ɗayan kuma ya babba to amma dukkan sun hada su 5 kg guda biyar ɗugo eh amma suna cikin wayan nan guda biyu eh wannan babba ne da wannan akwai da an hada kuma hada eh ina ga ɗayan da an hada eh uku na uku ne a ce bari wai ka duka ne substitute mai eh duka is 25 but one is not da eh masu dot nan ba sune 5 eh sune 5 to sune za a yi testing kashi biyu nan sune masu dot nan sune za a yi testing nan okay against dot nan ba shi wannan kuma dot nan shi ya shi okay eh sune za a su kuma su biyu ne dan kada su ɗayan biyu ne a haɗe ɗayan kuma ɗaya ne babba okay they are 3 bucks so but ɗaya biyu a haɗe ɗaya kuma ɗaya amma total na su 5 kg amma sauran da yanzu sun zo sun zo eh sauran ma akwai wanda biyu a haɗe ne haka yadda dai suka zo da shi da mu ba mu taba ba exactly yadda aka yi recovery haka shi wannan shi ne guda wannan tati okay please 10 I don't want to go to the driver. Eh, shi ba da ba. So, no wala.